na kun gan shi dai kato ne ko to duk nonon ta ɗaya sai an haɗa kaina guda biyu sannan zai bada nonon ta kwaya ɗaya ko 2 da rabi ko 3 ma sannan zai bada nonon ta kwaya ɗaya da zaki je ki ɗauko update mutane ne ko zan je ɗauko naki matakan biki gina ba ni ma ba zan daina ba mu zuba da mu da ke dan halaka fasa ba biya na zaki ci uwarki wallahi kin fara addaban mu zaki ci uwarki zaki ci ubanki me zai hana ki dinga cin duka ke wata irin dabbar yarinya Allah ya yi ki ne update yau zan kawo muku update akan me ba da update ashe mun ji labarin ita ma ashe tana da wani laifin nata na musamman wanda take aikata mun ji labarin an ce ita ma yar ma ilaika ce yar ma digo ce yar kwakulla ce ita amma shine ta uzzura wa mutane wa ita queen of update to ga queen of uwar gidanki akan update da zaki je ki dauko update mutane ne ko zan je dauko naki matakan biki gina ba ni ma ba zan daina ba mu zuba da mu da ke dan halaka fasa tunda an miki nasiha nan kin kiji to mu zuba da ke dan halakka fasa wanda ya fasa baya kaunar Allah zaki ci gaba da dauko update mutane ni ma zan ci gaba da zuwa ina nemo naki update sannan mutane na ce kanta kaman jarkan nonon ta kaman jarkar kuna ta dariya wai a wani babu dariya to ƙarya ne kaina kun gan shi dai kato ne ko to duk nonon ta ɗaya sai an haɗa kaina guda biyu sannan zai bada nonon ta kwaya ɗaya ko 2 da rabi ko 3 ma sannan zai bada nonon ta kwaya ɗaya ai gaskiya na faɗa abin nata ya wuce gona da iri ta uzura wa mutane ta uzura wa al'umma haka ta uzura wa Sadiya Haruna ba ta fitowa ta kula ta ba ta wata uzura wa Sama M Inuwa kuma in ku dubi abin nata kamar da hasala ta nemi wanda ta san cewa sun fita su take wa abubuwan to za mu zuba da mu da ke ki je ki ci gaba da kawo update din mutane mu ma za mu je mu dinga kawo naki tunda abin da yake haka ne mu zuba da mu da ke dan halaka fasa in kin fasa na fasa in baki fasa ba ni ma ba zan fasa ba mu ci gaba ni kin san bana habaici bana jin tsoro kin san ba zan sai ina miki habaici ba biyana da ke nake ba biyana da ke nake ba biyana da ke nake ki ci gaba da zuwa kina kawo update mutane mu ma za mu dinga kawo naki za mu inda za mu samu naki update din na rantse da Allah na rantse da Allah ko Qur'ani a gaban sai na daba akan cewa biyana ke ba karen bace ba ke ma tabbas a laifin da kike yi wallahi tallahi ni dai ban tabbatar cewa wai kina ma ko ba kina ma ba labari na ji wannan amma ni nayi imani wallahi summa tallahi ko Qur'ani aka wata na dafa akan cewa wallahi ba biya na ke ma akwai laifin da yake aikata wanda sabo ne ba a san shi wa ya sa miki ido dukkanin mu nan kowa da laifinsa kowa mai laifi ne sai dai na wani yafi na wani yafi na wani to amma me yasa zai guzura mutane nuna ke ai baiwar Allah ce ke ba ta kaza ba ta kaza kuma alhalin ƙarya kike yi ke ma da naki laifin nan kina yin shi to mu zuba da mu da ke kin ji ko miliyonuwa kamar jarka mu zuba da mu da ke wallahi duk in baki fasa in ma ba za mu fasa ba update in kin fasa na fasa in baki fasa ba ban fasa ba mu je zuwa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una da ma as usual kun san dai zan yi mun raina bace ke bana sallama ba biya na zaki ci uwarki wallahi kin fara addaban mu zaki ci uwarki zaki ci ubanki me zai hana ki dinga cin duka ke wata irin dabbar yarinya Allah ya yi ki ne da wasu nonuwanki kaman jarka ke burin ki kawai ki fito ki tona mutum asiri shikenan ke burin ki ya cika ai ni wallahi malam aldukan da ya miki wallahi bai burge ni ba so ne a ce ya babballaki ya faffasa miki baki ya faffasa miki hanci wallahi na rantsi da girman Allah duk da kika yi wannan abin kuskuren akai na sai na kumar ubanki wallahi tallahi yanda ke da dabbar yarinya ce baki da tunani baki da lissafi suna zuga ki queen of update ko to billahi la ilaha illa huwa zaki ci uwarki zaki ci uwar babanki na rantsi da girman Allah zamu gyara miki zamanki wallahi tallahi ai ni wallahi iyayen yaran nan ko kamata yi wallahi ku daura wannan tsinanniyar yarinyar yar shegiya kawai nonuwa kamar jarka kin uzura wa Sadiya Haruna kin uzura wancan ai mun gano ki dama mun san son ji fresh din ki take ki aure shi ai dabba akuya kawai take ki aure shi ai kin uzura wa bayin Allah haka kawai ke haka rayuwar ki take kenan ki canza content wannan content din kwata in ga miki bai kamace ki wallahi in ki zaki canza content ki canza content da ba ki yanda yake burge ni ba amma yanzu billahi la ilaha illa huwa mugun haushin ki nake ji na rantsi da girman Allah da Annabi ki ji guji tsoron asirin ubangiji wallahi tunda an gaya miki kin ji to za mu ci uwarki wallahi tallahi mu ba ma san wannan dabbancin da akuyancin na gaya miki kin san ni biki isa biki kai wanda zan zo in zan yi magana akan ki idan ga wani boyen sunan ki ba tare da fito da ke nake ba biyana ai zakin dinga na rantsi da Allah da Annabi sai an faffasa miki baki da hanci tukunna zaki yi bayani na san za su ne ina shiga abin da babu ruwa na amma ai ba na irin wannan kasafi ka dinga wa mutum kasafi da aka ji kasan labarin wannan yaron ana neman shi ta baya mutum ya mutu ma ba za ki bashi ya huta ba
wallahi da ni ƴan uwar yaron nan ce na rantsi da Allah sai na ci uwarki wallahi sai na fafasa miki baki da hanci nonsense and ingredient